Kumandan sojoji ya sare mu kumandan kyauta kama ganin rini ko can kumandan soya ne nan ba tsaka titi an kawo iwargi da mota hili an ka sare ya hito ya irke aiki zaune ce kumandan kumandojin ce bura uba kallo kenan wallahi wadan kuɗi da an kaza 200,000 wallahi ba ni lissafi ba ban da konsole ciki aiki yahuza aiki kowa ya san shi nan duk wanda a wurin ya san shi sai mutum guda ba san sa yahuza aiki ba shi ya ba da 200,000 da mai kasa da kasumu sai mai dambe to ga sani ya kawo kasumu ko na yake kun san wallahi yana nan tahi ko ka fara babu yana nan tahi don haka kuma ba a ƙara muku ko naira ba wai don an sawa hidan don ka sa ni ganin an kalli da kasumin ƙara muku kuɗi ni ma ba ga haka ɗaya daga su don haka ɗaya na dare su da kasumin da sanin gidan ɗan kandi haka ɗaya daga kuɗin na an bani don hakan gaya da kun ga an bani su ni kuma ban ƙara muku ko naira kowa ya to da 500 da ka zo da 500 ɗinka za ka ga faɗo ƙato gobe Allah guda mana gobe lafiya ka haska korayen kiɗa dole zaki dole ne yayi banda alu zama cikin shi wancan duk sun ga ƙarshe ne duk sun sa an bubbuge shi wallahi kai ma kaza ko akwai